Allah ya yi dare gari ya waye. Iska na kaɗa ni'imominta gashi gari ya yi sanyi. Sama tsuntsaye suna ta shahawagi. Ni kuma gane na ci gaba da aikin kula da ke kamar yadda na saba. Fata na kin tashi lafiya. Ya umma, abba, 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Aminci, rahama, albarka daga Allah su kasance ga baiwar Allah da haskenta ya disashe dukkanin wani haske. A wasu lokutan mukan rasa dalilan samun kanmu a cikin farin ciki, amma muna tuna cewa akwai wata amintacciyar halitta a tattare da mu. Hakan sai ya zama hujja a gare mu na kasancewa cikin farin ciki. Idan har mata za su kasance taurari, to ke a gare su rana ce. Idan kika fito, babu wani tauraro da zai iya bayyana kansa. Bambancin ki Hafsat da sauran mata kamar bambancin ruwa ne akan sauran kowanne irin abu a duniya. Ke murjani ne wanda aka wanke shi a cikin ƙoramar dausayin alfarma mai ɗauke da haske. Yanzu na gane cewa za ka iya yin rayuwar farin ciki ne kaɗai idan kana da mace mai suna Hafsat. Hafsat, ke haske ce, aminci ce, alkhairi ce, kuma mai kyawun hali, abin koyi, kwatance a gurin sauran mata. Ke wani ɓoyayyen zinari ne wanda yake a taskance a kan ƙasa, wanda ba kowanne idanu ba ne za ya iya gani balle har hannunsa su kai ga ya ɗauka, sai wanda ya cika mai dace kamar ni. Ke mai ɗaukar hankali ce kuma mai jawo hankali. Kalamanki na iya kusar da damuwa kuma su jawo farin ciki. Wannan su ne dalilan da ya sa a kullum nake faɗa ma duk wanda nake hulɗa da shi a rayuwa cewa ban da wacce ta wuce ki. Hafsat, na bar ki lafiya. Daga ni naki, gwaninki, masoyinki, abin sanki, Nura, na bar ki lafiya.